musulmi dan Allah ya kai bawan Allah da kake sauraro na, ya za a yi ba za ka iya karanta wannan addu'ar a cikin minti 10 ba. La ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya karanta wannan addu'ar sau ɗaya a cikin yini sai an kankare masa zunubansa gaba ɗaya. Kana so ka samu kariya, ka samu tsaro, ka samu security, ba abin da zai cutar da kai. Kullun da safe in ka tashi cikin zikirorinka da safe ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ka karanta wannan sau 3 da safe, 3 da yamma. Allah zai baka tsaro, ba mai iya cutar da kai. Ne cewa zikiri yana da yawa, amma akwai zikirin da aka fi so mutum ya nace da yinsa, kamar ya nace da istighfari, kamar ya nace da ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu. Babu addu'ar da tafi karbuwa a wajen Allah irin addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam yi. Saboda haka wanda bai haddace wannan addu'an bai kokari ya haddace ta. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Idan bawa ya kasance yana yawaita yin wannan, da izinin Allah maɗaukin sarki zai sami shi takawa, sannan ya shirye shi, ya bashi lafiya, sannan kuma ya bashi wadatar zuci. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ko astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Annabi yace idan mutum ya karanta kafa 3 da safi, ya karanta kafa 3 da yamma, ko abun yaƙi ya gudu, Allah zai yafe mishi. Na mutum yakan iya fita a yi garkuwa da shi ko a sace shi ko wani abu ya faru da shi. Kar a manta da su dai kalmomin guda 3 ne. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ismullahi al-a'zam shine al-hayyul qayyum. Kisa an ka shiga damuwa kace ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghiithu, wallahi komai girman damuwa sai Allah ya yi maka ita. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka